A'a, jimana. Kai kina kare da Allah dinga baki abokin dinga wani menene. Ni tun da baka da interest a kaina kawai mu rabu ni abun ya ishe ni. Sai da mun samu ki rabu kenan. To a rabu. Shikenan. Kamar ya ba da kuri ka bayar da nan. Ka kan shi a rabu. Wallahi ya rabu. Ban so me soke, ban so me kama da ke. Duba ta. Bata. Ruwa nan tana so da ya ganin sosai. Bar ta yi rayuwar ba ni ba. Akan na jawo ka da kafan ta yanzu nan. Ka tsaya na gani. Ah, na dawo yanzu ga ta dawo ai. Bar ta za ta dawo. Ba ni na san kayana ba. Ah, ni ba na giya muka ba. Malam, garin ka ne ka manta da shi a jaka na gashi. Amma yaran nan na rantsa da Allah. Uba. Wai mutum daga gudan Allah matara maka da gariya kaga biya yi babu. Kai da muka gari tare da su yariyan nan. Ita in zara da gariya. Yanzu dawo wani dawo tare da mu mun sha gari za ni ma option. Za ni ma option. Kana bar kai ya kulle ba. Za akwai siga ci. Kana mutu akan soyayya gwanda fara ci abinci. Wannan ni ma to. Kana kulikuli. Diga ba diga kaga. Mu je mu nemi siga.